Emanna. Assalamu alaikum jama'a, sunana Adam A Zango aka GMK aka the Simba of the North aka the King of Entertainment. Zan sako muku sabuwar waka mai dimi mai zafi kuma bana so ta huce. Amma kafin sako ta ina so in koyawa dukkanin masoyana yadda ake rawan waka. Dan haka idan kai fan din Adam A Zango ne, get ready. A tare da ni akwai Tuwalisa. real cousin. Sannan kuma ga ni ga MB on the beach. sannan kuma ina da nan da wani shegin yaro mai suna Nunu boy mai saurayi mijin yan mata dan hajiya. Da haka guys ku saya. Zan koya muku rawa da ku da yan kallo dukan kowa ya duba yadda yake. Ruwan da bai yi wallahi sai na ci taransa. Manyan mata Mun sha pakeji. Kaga kenan ma za ku taya ni da wakan ki. Sosai.